Nous sommes en direct sur Dunia TV, l'émission, vous le savez déjà, ça se déroule le lundi, mercredi avec votre animateur Eric B et les mardi, jeudi, vous retrouvez Dondi pour la suite. Et bien voilà, je le disais à l'entame de cette émission que nous avons des invités qui viendront parler bien sûr de leur activité culturelle. On parle bien sûr de la sortie d'une série culte qui fait feu actuellement sur toutes les chaînes. Alors, désormais, vous serez donc avec eux sur la télévision Dunia TV. Nous allons leur donc donner la parole pour qu'ils puissent se présenter et juste après, on va revenir pour parler de musique et de cinéma, de la musique au cinéma, voilà, leur parcours et on va en parler au maximum tout à l'heure. Alors, je vais donc leur demander de se présenter. Le groupe s'appelle Dan Adiamovis. Certainement que vous avez entendu parler de ce groupe, mais bien avant ça, nous allons aller voir ce spot qui a cette réclame qui parle bien sûr de ce grand groupe qui fait fureur actuellement à Niamey. Regardez. Shahararren kamfanin naku mai farin jini wato Dan Hajiya Movies ki gabatar muku da shiri mai dogon zango mai taken Yasmina. Wannan shiri ya zo da ban al'ajabi kala-kala da abin da bamu taba gani yare da wanda ya gani. Cikin shirin akwai sarƙaƙiya da jimurda. Labarin wata budurwa ce mai farin jini da ta haɗa samari da yawa. Ga mai santa da gaskiya, ga kuma wanda take so don biyan bukatunta ne da kullum. Ita ma kuma akwai wanda take so a ranta. Ƙaƙa to ya za a yi kenan? Yasmina, shin wa za ta zaɓa wa kuma za ta bari? Domin ganin yadda za ta kaya, sai ku nemi wannan shiri domin kallon sa. Yasmina. Lafiya ne kake ta kuwa. Daukan nauyi Abdulrahman Malam Hassan, mai bada umarni Razi Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni AK Kas, sada labari Kashimoni. Kada ku sake a baku labari. A gaskiya na faɗa su. Yasmina. Mata adanmu ne, mata sirrinmu ne, mata jin daɗin rayuwarmu ne. Da akwai wani ɗan iska kowa wajen har yi na tsana ne Yasmina. Ya sa mata ba a muku dire a wa mi kika nema a wurina kika rasa. Yasmina. Wannan shirin da kuke gani zai zo muku ne duk ranar Asabar a cikin tashar mu ta Telebijin Duniya a misalin karfe 3:30 daidai. Sannan kuma za a ƙara maimaita muku shi a duk ranar Lahadi karfe 6 daidai. Yasmina, et voilà, nous recevons des stars du cinéma de notre pays sur ce plateau. Eh bien, ils vont se présenter. Je vais commencer par vous, monsieur, et ensuite la dame, et vous après. Bonjour, alors présentez-vous. Sunana Abdulrazak Habibu, amma wanda aka fi kira da President Hajiya dan wasan Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ni da sunana Fatima Zara Abdu wanda aka fiye sani Fatima Sambisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Atahiru Abubakar Kasim wanda kuka fi sani da kuma AK Kas wanda ya fito a cikin shirin naku mai suna Yasmin Khalid. Ok, alors on parle de Yasmine, cette série culte qui fait bouger Niamey. Quand j'ai vu le jingle, je pensais que nous étions au Nigeria. Et on vient de me faire comprendre que tout cela a été réalisé ici au Niger. Alors, comme je le disais, vous êtes auteur d'une série qui fait parler d'elle actuellement sur toutes les télés. D'ailleurs, sur les réseaux sociaux, tout le monde en parle. Vous êtes des stars du cinéma. Alors, comment est-ce que vous êtes... vous avez quitté de la musique, parce qu'on sait aussi que vous faites de la musique, et de la musique au cinéma. Parlez-nous un peu de comment ça s'est passé et qu'on se retrouve avec une série. On sait qu'aujourd'hui, pour faire une série, c'est pas facile. Et quels sont les moyens dont vous avez disposé pour être aujourd'hui, pour faire sortir cette série culte dont tout le Niger en parle? Je vais commencer par lui.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kira ga magabatanmu manya na wannan ƙasar tamu ta Niger, kamar yadda idan kuka gani matasa sun ɗauko abu suna yi na ci gaba, ya kamata a kama mana a dafa mana, saboda a duk lokacin da aka ce yau matasa su rasa aikin yi to kun gani gari ba daɗi kenan. Amma idan ana kama mana to dole za mu yi abin da gobe ku kanku za ku ji daɗi magabatanmu. Wannan siri da muka yi mun yi shi ne don ci gaban ƙasarmu ta Niger, sannan kuma mun yi shi ne game da irin abubuwan da ake yi wannan rayuwa zamani da yake faruwa kwa. To ina gani idan aka sa mana hannu aka dafa mana to za mu yi abin da ya fi wannan kamar yadda kuke gani insha Allah. Bon, je peux parler en Hausa? Ok, yanda kuke gani dai a tsarin filimkin namu na Yasmin, vraiment mun samu abubuwa da dama kuma yana tambaya da cewa wani irin kalubale menene da muka samu. Sakta haka nan ne ana iya samu waɗansu abubuwa mara daji kuwa, ba fahimtar abubuwan, tunda in ka doka yanzu aka ce wasan hausa kamar abu ne da yake birge mutane, ke ba da shawa kwa. Kuma kun gani yanzu da muka tsara wannan film, mutane sun yi samani kamar ma a Nijar aka yi shi ba, kamar ba ma 'yan Nijar ba ne, kuma aka gani kuma 'yan Nijar su ne suka yi shi. Kamar in muka samu yadda kamar karhin giwa mutane suka ba mu courage, za mu iya yi abin da ya fi wannan. Kuma yanzu in kun ga aka ɗauka 'yan wasan hausa kamar mutane ne marasa aikin yi, kamar 'yan iska haka dai, duka mutane suna gai maganganu a kansu. Sarta an doka haka nan me ba haka nan bane, ra'ayi ne kuma aikin yi ne. Kamar ina iya ce muku a takaice, ni a gidanmu da na fara wannan aiki an mun fada sosai, an mun hada kamar mara misali ma mama ta ba ta su, ta mun fada, amma da na kwatanta mata yadda abubuwa ta ce ta gane. Gaskiya wasa hausa. To Yasmin, ça parle de quoi exactement? Siri Yasmina yana magana ne biskan rayuwar da ke faruwa biskan generation mu yanzu kwa. C'est-à-dire idan na ɗauki zan ɗauka muku example akan mata da suke rayuwa a wannan duniyar tamu ma, za ga mace akwai ga wanda yake santa tsakanin shi da Allah, ita kuma ba ta san shi, ita kuma wani take kula can mai yaudari wanda yake yaudarar ta, shi kuma wannan yana santa tsakanin shi da Allah zai da niyya aure, amma ba saboda shi talaka ne ba ta kula shi, ta fi son wancan ne wanda yake zuwa yana mata karya. Yana magana ne biskan incin mata, darajar mata yana magana. Kuma Siri Yasmina yana magana yana ba da misali ne biskan abin ga samarin da suke wasa da lokutan addini, da suke wasa da addini sosai. Saboda labarin Siri Yasmina mun ɗauko shi ne yana ɗaya da cikin labarin gaske, ba wai kirkira ba ne haka nan kawai. Labari ne wanda yake nan ga faruwa a zamanin yanzu, a generation mu da ke tafiya yanzu. Saboda gaba ɗaya generation idan aka ɗauka gaba ɗaya ta riga da yawanci majority ta lalace. Saboda za ka ga mace haka nan gatar ita ba aikin komi, amma wayar da ke hannunta ma kaɗai sai ta sai gidansu gaba ɗaya. Wallahi abin yana bani mamaki ne. To shi yasa yawanci idan aka ɗauka mariage da ake nan gari a garin nan ake nan ga samun difar sosai akan wannan mutuwa aure, saboda abin ga tun farko an ɗauki abin akan tibar abin nan ƙarya. Idan ɗauki wani example da zan baku, 2020 zuwa 2021 je crois plus de 3000 mariages da aka divorce a Niamey kaɗai, plus de 3000. To me ke kawo wannan? Ƙarya, biskan ƙarya ne mutane ke nan ga ɗora abu suke nan ga tafiya su. Ka zo ka mai yarinya ƙarya, wala in ta zo gidanka gashi in ta zo kuma ba haka nan take gani ba,
za ta ga difference sosai a ciki. Shi yasa muka tsaya muka yi nazari muka ce bari mu kawo wannan siri wanda zai sa ya wayar da mutane, mu sensibilizar mutane saboda su gane kowa ya fahimci irin irin da yake nan gani. Idan za ka yi abu ka fito tsakaninka da Allah ka yi abu da gaskiya shine zai za ka samu riba a duk inda ka tafi. Amma idan muddin ka ce za ka yi abu akan ƙarya to wallahi babu inda za ka je. To kun shi ɗaya daga cikin abubuwan da ke sirri Yasmina yake tafiya kwa. D'accord. Alors, on va regarder l'épisode 1 qui passe déjà sur Dunia TV et juste après, on va se prendre pour en parler. sauka dodar kan bashiyar wai ake nake ringa jin labarin sai ka faɗi gari ka san ta labarin ka ake faɗa wannan yariyar nan da kake Yasmina yariyar nan ko ta ina ta wulakantar da kai a kasuwa ko ba za ka yarba da wannan yariyar ba wai dai wanda muke yariyar uwar ka ce da ba za ka yarba da ita ba ka faɗi yarinya ko ta fi ta haukatar da kai kana ga yariyar nan fa ba ma Hausa take ji da kyau ba ba ma kabila kuɗai ba amma yarinya ta bi ta tuzarta ka ko ina ba za ka yarba da daga ta kali ina so ka san wani abu da kusan so bai san kabilanci ba so bai san yare ba so kuma bai san amintaka ba da zaran zuciya ta kamu da soyayya abin da muke so kai kan ka san lokacin da za ka tafi don haka ni na ji na kamu da san wannan yare don Allah kali bari da ka ta Yusuf ka san me kana magana akan so bai da so ba so ƙarya ne kawai idan ka ɗauka duk abin da za ka yi a wannan duniya sai ka haɗa da kalmar so ina so in ci abinci ina so in sha ruwa ina so in yi wanka ina so in yi haka kaza idan komai da za ka yi kalmar so ta zama kalma ce ta yaudara wanda ake yaudarar mutane a kanta dan ka zo ka nuna min ta wai kai kana santa yare na baka santa bari fara maka wani da kusa ne yare na kuma ka ce ka rabu da ita da ka saka ni mutukar kana so da shirya ba na so in ji ka ƙara kamun zancen in rabu da Samira mutukar kana so mu da kan shirya yanzu kana nufi akan Yasmina kana yi ya san mi zai akan Yasmina ba wani lokaci ka bayan dama abubuwan da nake shirin Allah ya yarda Yasmina Oh my god, South Sudan best producer. Duba da idanun ke yanda ke son ke si shashin ƙaunar ke ya zarke faɗin baki. Binta. Na'am Khalid. Ku ne nan? Wallahi ku ne. Ya kike? Lafiya lu. Yawa ya garin dai.
Wani sai alheri. Ya bayar buwa. Ka gani dai ko? Ya jin daɗi ko. An gode wa Allah. Sannu kai. Sannu yake. Ya garin da damari ko. Ya kuma jin daɗi. Cewa yake. Duka na ne za ku haka ki ko. Wallahi ka gani gari muka fito. Kun fito gari. Za ku tafi ina gida. Za mu tafi gida? Za ku tafi gida. Na karɓi wasu abubuwa ne kuma zan wuce wani gurin ba. Yakin sai ina busy sosai mana akwai ayyuka da dama. Kai dai baka rabu da harkar business ke. To ya to shi kadai ne za mu yi idan a samu asiri wani ko. To Allah ya taimaka. Yarinya ce. Lafiya ne kake ta kuwa kake ta kira ni dole ne sai na kula ka. Dan ina miki magana ne zaki mini wulakanci. Wannan ba bukata ta bane. Kin san ko wane ne ni? Wannan bai shafe ni ba. Dole sai na kula ka kai ubana ne. Amma wannan yarinya ta raina mini hankali. Ni zaki nuna min izza, zaki nuna mini jiji da kai. Amma lafiya. Lafiya. Wallahi ne lafiya. Wannan ba mazantaka bane kamar mace. Kana ji na dai ko? Ka mata magana ta ki kula ka dole ne? Dole ne sai ta kula ka. Wannan aikin jahilci ne mana. Ka dube ka fa. Haka daga hannu kace zaka mari mace. In ka mari mace kace kai kenan kajin. Ba mazantaka bane wannan. Wai lafiya da zaka shiga cikin wannan magana yan gidanku ne ko menene? Ko da dai ba yar gidan mace nin da nake ba ina iya gani a ci zarafin mace duk inda nake dan mace tana da daraja ka fahimta ba dan kai mata magana ba ta kula ka kai kokarin zaka mare ta wannan aikin jahilci ne bari sanar da kai abu guda uku da baki san da su ba mata adam mu ne mata sirrin mu ne mata jin daɗin rayuwar mu ne kenan duk inda nake ba na iya gani a ci zarafin mace in shiru in kale inda yana da ikon dakatar da abin kenan malam ka je ka sa kai tunani ka kiyaye mace tana da daraja sosai a rayuwa ka tuna kana da uwa kana da kanwa kana da ya kana da hanci kuma ka sa kai nazari mai kyau ka fahimta ba a cin zarafin ina ruwa ka malam ko ɗan gidanku ne to bari in faɗa maka wani abu sani ko da dai ba yar gidan mace tana da daraja duk inda take ni ba na iya gani a ci zarafin mace duk inda nake tsayin shi kana ji tun ka fai kan cika ce kuce kama hanyar ka tafi ka fahimta kai ni za ka ga ma haka nace kama hanyar ka tafi ka Halo Oga Gungalma. Ga nan zuwa Oga. Amma Allah kai sa'a wallahi. Amma kai kama rena min hankali. Kaga na gane fuskar ka. Gungalma. Za mu haɗu. Sai wasu kuma Gungalma. Oga Gungalma. Sai kya goyi ba. Isa har kan jina ne. Ba mu sai ai na ga fuskar kan. Ko sai ne wa bintu. Sai mu waya ku. So mu. Duk ya kira na yanzu za mu yi continue. Halo Oga Gungalma. Garma. Ogarma. Halo Oga Ogarma. Ogarma. Ina ruwan Ogarma. Kama ya ka tafi kamar kaji. Halo Oga Gungalma. Halo Oga. Ina jinka. Okay. Ka yi sa'a na gane fuskanka. Adeji, a sai kwa lafiya dai. Lafiya bebe ha? An yi kina ita wani cin magani kin san ba na son ɓaci ranki Allah dai na wannan abu ba na so haba bebe na so nawa zan gaya maka ba na sai ina ganin ka kana irin wannan shaye-shaye ba na jin daɗi ko kada idan na ganka cikin wanga hali alhali ka san sirri ina taba maka lafiya shikenan ki haƙuri bebe Allah ya so ya ba dai sigari ba daga yau mu da ita shikenan duk son da nake miki sigari yau dai
na tsare ki saboda ba na son ɓacin ran mata. Kin san me yake so baby? Ha? Ki murmushi kaɗan mana yanzu daɗi ha? Wow, sai da ni ji daɗi. Kai. Wallahi jin nake kamar karamin yaro wanda baya da zunubi ko guda da na shiga wannan dariya ta ki. Allah na shiga wani hali, na shiga duniya ta ɗaya yare ka. Malam lafiya? Lafiya kalau. Kawai ina so zan yi magana da kawarki. A to. Yasmin da ke wannan bawa Allah yake son magana fa. Kin san ba na kula dan jagaliya. Hawa bai wa Allah. Ni kuma ni na dan jagaliya? Haba fa Yasmin. Wai me yasa kike walakantar da mutane haka? Kin san girman kai da walakaici bai dace da ke ba. Kullum fa aka saida ki sai kin walakantar da mutane. Wai ke da ka binta. Ki san ba na kula da jagaliya. In dai kina da lokacin saurare shi ni ki isko ni gaba. Haba bai Allah, ki mata magana tana shirin tafiya dan Allah ki taimaka mini dan Allah. Kai hakuri malam. Insha Allah zan mata magana. Haba Yasmin ba za ki shiga ni ba? Yasmina. Oh my God, South Sudan best producer. Duba da idanun ke yanda nake son ke, si shashin ƙaunar ke ya zarke faɗin baki. Ke Yasmina kenan. Da Allah ko ka sai na da gidansu ta nuna layi. Kwarai na san gidansu. Idan ka miƙe nan ka sha kwana gida na farko nan ne gidansu. Ki kula da ni kar so ya yi min lahani, tsuntsun so ya sauka dodar kan bashiyar ke. Yasmina. Daure ban lokaci kar so ya kifar da ni. Yasmina ki tausaya, daure ki kula da ni. Jirgin sanki ya daukan ya tafi da ni, sai kin so za ya aje ni. Zo ki dauke. Yasmin, dan Allah ina son jiran ki. An tare da jiran ki. Dan shura ne. Ya zarce faɗin baki. Duba da idanun ke yanda nake son ke, si shashin ƙaunar ke ya zarce faɗin baki. Voilà, nous sommes en direct sur Dunia TV. C'était donc un des épisodes de plusieurs séries réalisées par Dan Agia Movies. Alors, nous sommes là pour parler de ces séries. Alors, tout à l'heure, on a aperçu un jeune qui voulait lever la main sur
femme, un jeune qui fume et qui peut-être a peut-être arrêté de fumer grâce au conseil de sa copine. Alors, dans ces différentes séries que vous faites, quel est le message que vous arrivez à passer en tant que jeune? Parce que c'est vrai, quand on regarde une série, il y a toujours un message derrière. Alors, en tant que jeune, quel message vous avez à passer aux autres jeunes qui vont regarder certainement les différentes séries que vous avez effectuées? To kamar da kuke gani a cikin sirikin Yasmina abubuwan da muke gudowa to kamar muna nuna ne irin abubuwan da yake faruwa, muna jan hankali ga mutane ga masu irin wannan ɗabi'un da su daina, babu ke bai kamata ba, saboda sako ne muke tura game da kamar yadda na faɗa magana ta ɗazu, muna jan hankali kamar ga matasanmu da su bi abin da ya dace, kar su dinga harkoki na shaye-shaye. Idan kun fuskanta kamar kun lura shiri ne wanda muka tsara shi kamar a rayuwar da ake ciki ta wannan zamani na yanzu ba, kamar irin bangaren shaye-shaye, irin bangaren cin zarafin mata a ba su daraja su, da kuma sanin addinin ka. Matasa ya kamata mu dinga kama addini, kan mu dinga kama irin ɗabi'u irin na Yahudawa, mu san abubuwan da muke. Sannan kuma idan kun lura irin kokarin da muka yi, ya kamata a ce magabatanmu da su kalli su dibi irin abin da muka yi, su dafa mana, saboda akwai abubuwa da muka tanada, akwai shiri da muka tanada a ƙasa wanda ba mu samu muka gabatar da su ba. Idan an zo sun sa mana hannu sun dafa mana, to ina tabbatar da cewa idan muka gabatar da wannan shirin insha Allah zai ƙayatar da mutane kuma za a yi murna da irin abin da muka zo da shi. Yawwa insha Allah kuma shirin shari'ar Yasmina muna nan ci gaba da shi, ba mu ida ba, yanzu muna episode na 5 ne muka saki, kamar yadda duk ranar sati mai zuwa za a dinga saki shi a wannan tashar ta mata talabijin duniya a ranar Asabar da kuma ranar Lahadi insha Allah, kamar yadda kuke ganin talla ana gabatar da shi. Bayan haka da zaran bayan sallah za mu ci gaba da aiki, to shine muke jan hankali ga mutane magabatan dan Allah a dibi irin aikin da muka dinga. Yau ku ne magabata, idan kun ga bamu da aikin yi muna titai a titi, ku ne kuke magana kuna faɗa, to kenan kun ga wannan abu ne muka zo na ci gaba na ƙasar mu, kuma ƙasar mu ce muka yi ma dan saboda ƙasar mu na ci gaba. Kenan ya kamata kamar yadda ake kama ma wasu ƙasashe na daban matasan su ana taimakon su, tallafi da zarar an ga sun ka abu na ci gaba ana tallafa musu, mu ma ya kamata a ce a sa mana hannu. Kuma proje ne ya kamata a aza mana a nan na bangaren harkokin fina-finai, ya kamata a ce a buɗe mana don ganin ci gaba na matasa insha Allah. Nagode. De cette série, quel message vous, en tant que femme, vous voulez porter à l'endroit des autres femmes qui vont regarder la série? Je vais lancer à les femmes et ina iya ce kamar sakon da zan bada ga mata, kamar irin wannan abubuwa, irin wannan dabi'u sam bata yi ba kwa, sam irin wannan dabi'a bata yi ba, tunda mu mata mu muce cewa muna so miji nagari wanda zai kula da mu, mai addini, mai tarbiyyar da 'ya'yanmu. Amma sai ka gani duk yawancin an doki haka nan, amma kuma san ba haka nan bane. Muna samun masoyi ainihi na gaskiya ba na yaudara ba, amma sai ka gani mun yi watsi da irin wannan, kamar yadda kawata Yasmin ta yi a cikin filmkin nan. Tana da masoyi na gaskiya wanda yake son ta na gaskiya na tsakani da Allah, amma dai san bata saya ta kula ta ba, tana nan tana gudu bayan wanda ba ma sun tana yi a rayuwarta ba. Bayan wannan kuma tana da wani daban kuma saboda biyan bukatu bai yi ba. Yanzu ba ma cin sayarikin ba, kamar mu 'yan mata in aka ɗauka, in mutum na da mace bata iya saya ga saurayi guda, misali ma tana iya da 3, mai taximan, mai uniform. Ku yi hakuri fa, gaskiya nake fadi tunda ni ma mace ce, gaskiya ce nake fadi. Taximan, mai uniform, mai shaf-shaf, kuma ga wanda ake so tsakani da Allah ba ma tambaye shi koyi, kuma shine baya santa tsakani da Allah.
duk wayancan tana yaudarar su amma shi din baya son ta, kawai walakaici zalunci san bai ba. Kiran da nake bada ga 'yan uwana mata, dan Allah in kun samu mai son ku da skani da Allah ta gaskiya ku saya ku yi armi, yayi yawon na titi ki yaudara wanga ki wata rana ita ka yaudara wani fa ba za ki iya yaudara shi ba, ba za ki iya ba. dan Allah a saya a cika sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine gaskiyar magana. On va revenir un peu en arrière, puisque vous faites de la musique aussi. Je vous ai vu sur scène lors de l'événement Baby Fiesta. Et on va regarder un de vos clips qui cartonne aussi actuellement. Et juste après, on va passer à l'appel que vous avez lancé à l'endroit du gouvernement et de tous ceux qui nous regardent, des personnes de bonne volonté qui veulent vraiment vous aider. Et j'espère que le message sera perçu. Voici un de vos clips. Shahararren kamfanin naku mai farin jini wato ɗan Hajiya Movies ke gabatar muku da shiri mai dogon zango mai taken Yasmina. Wannan shiri ya zo da ban al'ajabi kala-kala da abin da ba ku taɓa gani daga takalin da ya gani. Cikin shirin akwai sarƙaƙiya da jimurɗa, labarin wata budurwa ce mai farin jini da ta haɗa samari da yawa, ga mai santa da gaskiya ga kuma wanda take so. Sai da ke zan so a rayuwa ki bani dawa, ka zuciya bani take zan so mu adana. Ai sai da ke zuciyata take ta harbawa, jinin jiki mallaki na da zanen nunawa. Fata nake sahibata a ce ki zama hotawa, idan gani ke ce a barci na ni ce, a ganki zan zauce ba inda zan kauce. Har zuciya kin sace taso masoyiya. Ai mallakin ki ni ɗaya ne, ki ma mallaki na ce, samu na ki daidai ne, ki wallahi na dace. Kallo na ki girma ne, sarauta ta mata ce, ki zo mi soyayya, wallahi sai da ke bebe. Zuciya ta ce ni ke zana ba hudu, lokaci na ne inda ke. Ke ce a bar kauna da zanye wa soyayya, mai ma'amala kina nan da tarbiyya. Taho kama hannuna mu ɗan zaga alƙarya, duk tunanina sai da ke wallahi sai da ke. Dika ko ki ɗan juya, sannan sai ki ɗan zauna. Kalamai na soyayya a gona ki zanzana, idanu ko sun buɗe da kallon ki hubina. Kwakwalwa da tawana tunanin ki zan tona, zuciya ta kin sace mallakar ki burina. Sai da ke lallai sai da ke
revient sur ce plateau pour poursuivre bien sûr notre entretien. Tout à l'heure, c'était un clip qui parle de quoi déjà? Ça parle de quoi exactement? Le message la chanson? C'est par amour. Ça parle de Souya. Ça parle de Souya. Voilà, j'ai compris. Alors, vous êtes sur le plateau de Dunia TV. Je voudrais que vous profitiez de cette occasion et pour lancer un appel, un appel pressant, parce que aujourd'hui c'est pas facile de réaliser des séries comme ça, avec surtout que il n'y a pas les moyens nécessaires pour la réaliser. Vous êtes parvenu à faire des séries. Il y a combien de séries qui ont été déjà en cours de réalisation, qui sont en cours de réalisation? 4 séries. 4 séries, oui. D'accord. Aujourd'hui, je suis sûr que vous n'avez pas les moyens nécessaires. Alors, vous allez regarder tout droit sur la caméra et vous allez laisser un message à l'endroit du ministère de la Culture, à l'endroit des gens de bonne volonté qui veulent que la culture nigérienne puisse rayonner un peu partout, parce que ce que vous faites, moi j'ai beaucoup apprécié. Vous allez lancer un appel à l'endroit de toutes ces personnes qui nous regardent pour qu'on puisse vraiment vous venir en aide et quel contact vous pouvez laisser pour qu'on puisse vous contacter. Na farko dai sakon da nake so in bari a nan shine cewa muna buƙatar abin nan na farko gwamnati. Muna buƙatar na farko dai gwamnati ta fara ta taimaka mana, saboda ƙasa ci gaban ƙasa sai da fa artist a garin nan. Kowace ƙasa idan ka ganta ta ci gaba to sai da artist da actor kuma, saboda sinema yana ɗaya daga cikin da abin da ke fito da ƙasa. Sinema ba yana ɗaya daga cikin abin da ke tallafa, yana ɗaya daga cikin abin da ke tallafa ma ƙasa kuma ke fito da ƙasa. Kenan gwamnati ya kamata ta dafa ma jen wanda suke da proje, talman ke jen suna da proje sosai, ba su da halin filin sama. Shi yasa lafifa kungiyar mutane suna zama sun fara yin kwace, suna nan ga yin harkar shaye-shaye kan titin nan, saboda ba a nan ga taimaka. Gwamnati ya kamata ta taimaka. Muna buƙatar taimako sosai saboda akwai ayyuka. Wannan kuna ga aikin nan da muka yi, duk da dai mun samu an daga kama mana, amma yawanci dai karfin mu muka yi wannan aikin. To inda mun samu an kama mana, gwamnati ta tsatsayin da an kama mana, wallahi aikin da za mu yi sai ya ba mutane mamaki. Me yasa ake gani ake cewa sauran kasashe sun fi mu iya? Ba wai sun fi mu iya bane, tallafi ne da ba ma samu a nan ƙasar mu. Da muna samun tallafi a nan ga wallahi nake ce muku aikin da za mu ku kanku sai ku yi mamaki cewa za ku yi wannan ba aikin kasar ba ce. Za ku yi tunanin kamar a turai na ke irin wannan aiki, saboda wannan mun samu kira dama mutane suke dinga tambayar mu wannan siri da muka yi Yasmina a garin da muka yi shi ko kuma yane ne. Mutane suna ga mamaki wannan fasirin da muka a garin da muka yi shi ba ko ina ba, a nan babban birnin Niamey nan muka yi shi a capital, ba ko ina ba. Kenan inda mun samu tallafi an kama mana sosai, wallahi aikin da zamu yi ba karami bane. Bayan wannan kuma ina kira ga al'umman garin nan, population ina magana akan su, sai da fa taimakon ku kasa take ci gaba. Baiwa mu kaɗai za mu dinga abubuwa, dole ne sai kun fito kwalku da kwalkwatan ku kama muna mu ci gaba, saboda an ce yadda Hausa yake faɗa, sarkin dawa ya fi sarkin karfi. Mutum daya baya iya abun, dole sai an kama ma juna, hannu biyu su suke cuɗanya. Kenan ya kamata gwamnati ta fito a kama muna. Ya kamata a ce garin na akwai maison de production kwararre mana, ko kuma a ce gidan sinema akan ga wanda da zaran kai abu kana iya zuwa kai projectan ka hasa shi, ko an san ta wannan gidan da aka yi an yi shi ne saboda actors da actor ko an yi shi ne kawai na maison de cinema ne yadda ake yi sauran kasashen duniya. Saboda ga sunan za ka gani mutum ya samu kai fim yi shi, kana damar za ka je kai project ɗin shi ka haska shi mutane su kalla. To ya kamata gwamnati ta tsaya tunani a duk kotan artist nan, muna kira sosai gwamnati wannan ka. Je sais que le président de la République actuelle aime la jeunesse, il aime la culture, et on voit aujourd'hui, il fait beaucoup de choses pour la jeunesse.
je sais pas, certainement qu'on est regardé quelque part, je sais pas, au niveau de la présidence ou quelque part, s'il y a quelqu'un qui peut vous permettre vraiment de vous adresser au président de la République pour qu'il puisse vous soutenir. Quel message vous allez lui adresser en tant que père de la nation, en tant que papa de toute la jeunesse? Misali da zan iya bada a nan ga shugaban kasa shine ina fatan shugaban kasa ya samu wannan sabon namu, kuma na san ta shugaba ne wanda tun da hau abin da fara ce zai fara dubawa ma biskan jeunesse, ya sa aksan sosai akan jeunesse saboda ya ga cewa jeunesse suna da proje da dama da yake so ya taimaka, saboda yadda ake faɗa kace matasa manyan gobe kenan, yara manyan gobe kenan, mu ne ma'ana manyan gobe kenan ina tura sako da cewa zuwa ga shugaban kasa ya kamata a duba mu, a dafa mana bangaren ayyukan ga da muke nan gani, bangaren ko ta artist a duba mana, ko da ba a yi abin nan me yake da suna ba samu aka mana wasu abubuwan ba, amma wasu ƙananan abubuwan nan a duba mana, saboda idan muka samu tallafi wallahi za mu yi aiki sosai. Bayan wannan kuma ina godiya sosai ga mu al'ummar ƙasa, saboda lokacin da muka fara sakin tsirin mutane sun nuna sun so sosai, saboda ɗan ƙasa sun nuna mana cewa sun ji daɗi da cewa ƙasar su an fara irin wannan aiki, sun nuna mu, saboda mun samu komantar na jama'a sosai da suka nuna mana cewa gaskiya suna farin ciki, suna jin daɗi sosai da aka fara irin wannan aiki a ƙasar su. Kenan ma tambaya ma suke yi a ƙasar su akwai irin wannan mutanen da ke irin wannan aikin ne, tambaya fa suke nan gari. To inda mun samu tallafi an kama muna wallahi ba sa buƙatar ma sai sun je sun kalli na sauran ƙasashe waje, na ƙasar su kaɗai ya ishe su, saboda yanayin 'yan garin na yadda suke, saboda akwai manya sosai masu talan wanda suke da shi amma babu halin yi, saboda yanzu a rayuwar na yadda take tafiya komai yana buƙatar filin sama ne, muddin komai ne irin proje da gare ka in dai babu filin sama wallahi ba za ka iya realizan shi ba, saboda cikin tattin ka za ka gani ya kalmar da proje wanda ga sunan kana gani ya kamata su yi resi mai cupe ba ka iya ba ka yi suwar ba ka da filin sama. To shi yasa muka tsaya muka yi tunanin muka ce tun da haka ne abun bari mu fara yin premier pa, mu fara yi tun proper form mu yi, saboda a gani a sanar cewa gaskiya ne abun nan fa mun zo da niyya. Yanzu kenan duk wanda ya gani ya ga wannan aikin namu zai san ta gaskiya wa'annan suna da niyyar yin aiki, kenan zai yi ɗauki niyyar tallafa mana, ya ce gaskiya wannan yaran matasan suna da avenir sosai, ya kamata a kama musu. Idan aka kama musu wannan wallahi za su bada mamaki sosai. Kuma zan rufe da nan zuwa ga shugaban ƙasa, ina godiya sosai saboda an samu kwanciyar hankali kan gaskiya, kuma da kuma wani bangare da nake son sa aksan biskan mai da suna wuraren da artistoci da suke zuwa suke tambaya, ya kamata a ce artist yana da alfarmar da duk inda ya tafi ya tambaya a bashi guri ya yi aiki, ya kamata a bashi. Bai kamata ba a ce artist in ya zo yana tambayar guri a dinga mishi iwa gashi nan ga irin zantuna nan, ya kamata a ce artist yana daraja sosai a garin nan, a ba mu artist muhimmancinsa, kenan duk inda ya tafi ya tambaya ya ce na bukatar aiki, saboda shi burin shi ya fito da kasar ba, saboda wallahi sai da sinema mai sa sauran kasashe suka ci gaba, wallahi harkar sinema ne nan a ce Nijar babu sinema ɗaya ƙwararra, haba babban birni kamar haka nan me muka rasa, komai muna da fa a nan ƙasar nan, komai akwai. To me yasa ba za mu fito da idan ka ɗauka ma asalin dandali na aka fara shi a nan ne fa gidan Nijar aka fara asalin dandali. To shi ne kuma za su sauran kasashe za su su nuna cewa wai Nijar ba mu yi komai ba, ina wannan zancen ƙarya ne bai yarda da shi ba. Nan mu ne muka fara, mu da asali a tije a tambayi kakanni su wai su kafa dandali a garin nan kafin ma sauran kasashen su fara, sun fara yanzu sun nisa, saboda nan ba mu samu tallafi ba ne, inda mun samu tallafin wallahi za a ga mamaki. D'accord. Alors, certainement que vous allez remercier ceux qui vous ont aidé à faire cette première série. Certainement, vous avez des noms, des gens. On va aller rapidement. Ok. Gaskiya muna godiya ga sauran mutanen da suke bibiyar mu kuma suka dafa mana, musamman wannan tasha ta talabijin duniya. Gaskiya tasha talabijin duniya mun ji daɗi, mun gode sosai
kuma muna jinjina wa ma'aikatan ku gabaki ɗayan ku ma'aikata maza da mata muna jinjina muku mun gode sosai. Allah shi biya ku wannan taimakon da kuka kama mana muka gudanar da wannan abubuwan da muka yi mun gode sosai mun ji daɗi. Allah ƙara ɗaukaka wannan tasha ta talabijin duniya ta ɗaukaka ko'ina da ko'ina da sauran kuma wasu tashoshi da su ma Allah ya sa ƙara ci gaba gabaki ɗaya. Allah sa mu gane kuma Allah sa a saurari wannan saƙon da muka gudanar a wannan tasha ta talabijin duniya. Kamar da ku sani ni ne Brazil Dan Haja ne da daraktan wannan shiri wato wanda ya realize kenan insha Allah. Na gode. Ok, merci d'être passé. Venez quand vous voulez. Hein. Je suis à votre disposition et je vous promets que je ferai tout ce qui est de ma possibilité pour que quand même je puisse promouvoir cette série et ce que vous faites. C'est du bon, c'est vraiment du bon. Et ne vous découragez pas, même si les moyens n'y est pas, un jour ça ira. Inch'Allah. Hakim, merci pour cette réalisation, M. Abdou Karim. Je ne veux pas aussi. Tous ceux qui nous ont aidés à réaliser cette émission, c'est la fin du Télématin. Restez toujours scotchés sur Dunia TV. Et si vous voulez donc nous suivre sur Canal, c'est très simple. Captez 281. Vous serez en direct sur Canal+. Dunia, regardez à l'extérieur, bien sûr, du Niger. Merci. Nan shahararren kamfanin naku mai farin jini wato Dan Hajiya Movies ke gabatar muku da shiri mai dogon zango mai taken Yasmina. Wannan shiri ya zo da ban al'ajabi kala-kala da abin da ba ku taba gani. Yare ba daga tsaka wanda ya gani. Cikin shirin akwai sarkaɗiya da jimurda. Labarin wata budurwa ce mai farin jini da haɗa samari da yawa. Ga mai santa da gaskiya, ga kuma wanda take so don bai bukatun ta ne da kullum. Ita ma kuma akwai wanda take so a ranta. Kaka to ya za a yi kenan. Yasmina, shin wa za ta zaɓa wa kuma za ta bari? Domin ganin yadda za ta kaya, sai ku nemi wannan shiri domin kallon sa. Yasmina. Yarinya ce. Lafiya ne kake ta kuwa. Daukan nauyi Abdulrahman Malam Hassan, mai bada umarni Brazil Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni AK Kas, sada labari Kashimoni. Kada ku sake a baku labari. A gaskiya na faɗa su. Yasmina. Mata adonmu ne, mata sirrinmu ne, mata jin daɗin rayuwarmu ne. Da akwai wani ɗan iska ba wajen har yi na tsana ne Yasmina. Me yasa mata ba a muku gare a? Wa? Ni kika nema a wurina kika rasa. Yasmina. Wannan shirin da kuke gani zai zo muku duk ranar Asabar a cikin tashar mu ta Talabijin Duniya a misalin karfe 3:30 daidai. Sannan kuma za a ƙara maimaita muku a duk ranar Lahadi karfe 6 daidai. La nouvelle émission sur Dunia TV. Le classement des meilleurs clips, exclusivité, selfie dédicace, invités surprise, anniversaire surprise, reportage, actus divers, c'est dans le hit urbain avec votre animateur Eric B. Annonceur, associez votre image à cette nouvelle émission pour mieux vous faire lelo mazumu na yo nde lelo kofute nexo makebe na lobi